Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna wani gida wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Ƙasan filonta wayam haka ta same shi kamar wata 500 bata taɓa wanzuwa ba a daren jiya. Tafe suke a natse suna yin hira yawancinta akan abin da aka tattauna ne a wajen wa'azin da suka je a makarantar su Bahijja. Sun zo daidai titin gidansu, Saudat ta musu sallama ta wuce gida, su kuma suka wuce gidan su mama. Tunda azumi ya zo Saudat tana nan sauko rashin mutunci da tsiwar da take yi tana nan. Amma tana ƙoƙarin yin sallah akan lokaci har ma Iman na yin nasarar ranta wajen wa'azi da sallar tarawih wata rana. To hakan ba baƙo ba ne a wajensu. Azumin duniya idan ya zo haka take yi. Yana wucewa kuma sai ta sake komawa 'yar gidan jiya. A ganinta wayo ne take yi wa Allah. Lokacin da suka je mama ba ta gidan kasancewar aikin safe take yi. Rabi kuma bata dawo daga wajen wa'azi ba don haka suka hau kan katifar mama ɗin suka kwanta. Suna tattauna hirar duniya har barci ya ɗauke su. Har mutanen gidan suka dawo basu farka ba, sai can la'asar sannan suka tashi. Suna yin sallah suka fita tsakar gida suna taya su Rabi haɗa abincin buɗe baki. Yawancin lokutan a nan suke buɗe baki ko kuma wajen inna. Za ta iya ƙirga lokacin da suka sha ruwa a cikin gidansu. Kusan kullum sai bayan an sha ruwa sannan suke komawa, hakan kuma bai dame su ba, bai kuma damu masu gidan ba. Bahijja na kicin tana suyar dankali, mama da Iman kuma suna ƙoƙarin dama kunu, yayin da Rabi take tace zoɓon da suka dafa. Al-Amin ya yi sallama ya shiga gidan, duk da cewa sun girme shi amma ya kusa kamo su a tsayi. Irin wannan giant jiki da ginin halittar ne da shi, duk da cewa ba mai yawan motsa jiki ba ne, amma za ka ga alamun girma da tsarin halitta ta manyan maza a tattare da shi. Yaro ne mai kaifin basira, fara'a da son ban dariya. Suna gaisawa da su mama ya samu waje ya zauna. Mama ta ce, daga ina haka? Ka yi wani wujiga-wujiga da kai? Ya ce, wallahi daga gidan su abokina Haris. Na kai lemuka ne za mu je shan ruwa can shi ne muka haɗa kaya. Iman ta ce, aikin fa kenan kullum. Yau ana gidan su wannan abokin, gobe ana gidan su wancan. Ya ce, to ba gwara hakan ba, me ake ci a gidan naku ne banda ruwan sanyi da dafe, duka babu ko ɗan nama. Bahijja da Iman suka saki dariya yayin da mama ta kaɗa kai ta ce, ku dai dinga gode wa Allah kuna samun dafa. Duka ɗin ma da ruwan sanyi. Kun san mutane nawa ne a cikin duniyar nan kuwa suke yin azumi su kai shi babu abin buɗe baki? Wasu ruwan kaɗai suke samu, wasun kuwa ko ruwan ma ba sa samu. Hakan nan suke yi. Al-Amin ya ce, ni fa mama ba cewa na yi na raina abincin gidanmu ba. Kawai dai ina faɗa ne kuma mu gidanmu ai ba rashi ne yasa hakan ba ku. Almubazzaranci ne da ƙeta kawai. Rabi ta ce, mahaifinku fa kam yana ƙoƙarin yi sosai da sosai. Matsalar da aka samu ita ce su matan nashi ba su da ra'ayin yi balle su taimaka mishi. Iman ta ce, maganar gaskiya fa kenan. Yanzu gidan nan kullum sai an kai nama fa, idan ba na kaza ba an kai ja. Amma ki rasa inda naman nan yake shiga. Shi kanshi baban za ki sha mamakin yadda ake kai mishi. Balle kuma mu 'yan tsakar gida. Allah dai ya kai haske cikin wannan gida. Rabi ta ce,
Wani lokaci fa laifin har da nashi Amidun. Mata ne ga su nan ya bar su sakaka, babu kwaɓa babu kwaɓarwa. Yana sane da duk rashin mutuncin da suke shukawa a cikin gidan nan, amma baya yi musu magana. To don Allah me yasa dama gida ba zai lalace ba? Ai babu wanda zai take dokar Allah da ta manzansa ya kuma ce zai ga daidai a cikin rayuwarsa. Mama ta ce to an rufe mishi baki da idanu dama, ta ina zai samu damar taɓukawa a gidan shi? Daga kicin Bahijja ta shafe. Wai sai ku yi ta cewa an rufe mishi baki. Waye zai rufe mishi bakin? Ina faɗa muku yana sane yake yin abubuwan da yake yi. Ku daina cewa wai an hau kan shi ko wani abu. Shi asiri hali yake taddawa. Iman ta ce amma dai shi asirin ai gaskiya ne ko? Kuma dai ni a ganina babu wani mai gida kuma uba da zai wance kalar da 'ya'yan shi ya kama wasu, ya so wasu ya ƙi wasu a cikin hankalin shi. They are supposed to love us equally. Bahijja ta ce na nawa kuma wai an ce da kare maye? Mutane nawa ne suke yin hakan? Sau nawa kuma kike jin labari irin waɗannan? Al-Amin ya tashi yana kaɗe jikin shi ya ce mama bari in je wajen kayan can don na ga magariba ta fara tahowa. Idan an gama dankalin a ajiye min nawa. Waɗannan idan suka fara gardamar da suka saba ba gama ta za su yi ba da wuri ba. A lokaci ɗaya Iman da Bahijja suka ce kai gardama har an kai ka? Ya fita yana musu dariya. Mama da Rabi suna taya shi. Bahijja ya girgiza kai tana murmushi a ganinta. Wannan shi ne abin da iyali da gida ya kamata su kasance. Gare su haka rayuwarsu take. Ka yi kuskure a kwaɓe ka, babba cikin mantuwa, ƙarami cikin girmamawa. A ganinta idan wanda suka kira kansu iyali ba su yi hakan ba, wa zai yi kenan? Sai da suka tsaya suka yi sallar tarawih da Malam Bala ya ja su sannan suka biya suka wa inna sanne da shan ruwa kafin suka wuce gida. Sai wajen ƙarfe 9:15 sannan suka ƙarasa. Baba yana ƙofar gida shi da sauran dattawan unguwa da wasu daga cikin abokan shi a zaune suna hira suka wuce su. Suka bi matan kowacensu har ɗakinta suka mata sannu da shan ruwa. Kowa 'ya'yanta sun zagaye ta suna ƙarasa cin sauran abin da suka haɗa da shan ruwa. Anti Umma ce ma ta musu tayi, suka ce mata sun gode suka wuce ɗaki. Ranar da suka kai azumi na 21 suna zaune a tsakar gida suna shan iska da yake a gida suka sha ruwan rana. Ga kuma zafi da ake yi babu wuta. Al-Amin da yake kunna injin kuma baya nan. Sai ga Al-Amin ɗin ya shigo riki-riki da kaya a hannun shi ya zube kayan a gabansu. Ya ce ga kayan sallar ku nan. Jin haka sai sauran 'ya'ya da matan gida suka yi wuf suka fita waje. Kowace ta fara zaɓen nata. Sai da suka bari matan suka zaɓi leshi da atamfa sannan su ma suka fara dubawa. Bahijja ta ɗauki wani leshi mara nauyi tana dubawa. Ta kalli Iman ta ce ko irin wannan za mu ɗauka? Na ga zanen shi yana da kyau. Kafin Iman ta amsa sai wuf Anti Umma ta warce leshin daga hannunta. Ta ajiye wanda ta fara ɗauka. Dama shi na fara ɗauka. Kuma ma babu irin shi a nan. Shi kaɗai ne balle ku ce anko za ku. Ba su ce mata komai ba suka lalubi wani duk da cewa ba iri ɗaya ba ne. Bahijja ta ɗauki irin wanda Anti Yaha ta ɗauka. Ita kuma Iman suka yi anko da Sauda. Bayan kowa ya gama zaɓa, Imran ya ɗauki sauran ya fita da su. Ana kunna inji suka tattara kayansu suka koma ɗaki. Washe gari da safe lokacin Baba ya riga ya fita, Bahijja na kwance tana barci kasancewar an shiga 10 ƙarshe. Ba su bari su kwanta sai sun yi sahur. Gari ya fara wayewa sannan suke kwantawa kafin lokacin zuwa wajen tafsiri ya yi saboda neman dacewa a waɗannan kwanaki. Hayaniya ta fara jiwa sama-sama a wajen ɗakin. Haka ya sa ta farka daga baccin ba tare da ta shirya ba. Muryar Iman da ta Anti Umma ta ji tana tashi. Anti Umma
Anty Umman ce ke cewa, ina fa da irin leshin nan da bikin Ladidi ƙanwarta fa muka yi ankon shi, don Allah ku canza min sai ku bani ko irin na Yaha ko na Sauda. Iman ta ce, ba fa irin shi bane ba, shige ne, kuma mu namu ma mun riga mun kai shi wajen ɗinki. Ta ce ba shige ba ne, zane ne kawai ya bambanta amma kalar su ɗaya fa, kuma daga kawowa kaya jiya da daddare har sun kai wajen ɗinki. Ta ce to me za mu zauna jira ne, ai lokacin abu a yi shi. Sauda da ke ɗakin a kwance tana jin su ta ɗaga murya ta ce, wai ke ma mama dalla ki ƙyale su mana, ki ɗinka kayanki kawai ki sanya tun da an gaya miki ba iri ɗaya ba ne, banda ma zari da tsabar ruwan ido, sai fa da kika ɗauki mai kyau kika maida kika ajiye. Cikin muryar tausayi tana wani lanƙwashe ta ce, ƙaddara ce kawai wallahi, ki bani na wajen ki to. Ta zabura ta ce wa, Allah tsare ni wallahi, haka kawai sai in ɗauki haɗaɗɗen leshi na ɗan 8,000 har da 500 in amshi ɗan 4,000? Tab, ai kuwa mama ki ja na annabawa ne, ta riga ta kwaɓe da ke. Zuwa lokacin dariyar da Bahijja take maƙalewa a cikin filo ta gaza, ta yi rigingine tana dariya sai da ta ji cikinta ya kulle. Sauda ta buga mata harara kamar idanuwa za su faɗo. Ta tashi ta fita tana zage-zage, bata kula ta ba, ta ci gaba da ƙyalƙyata dariyarta har ta lafa. Iman na shigowa ta sake kwashewa da wata dariyar, ita ma ta biye mata suka yi ta ɓaɓɓaga ta kamar wasu shashashu. Ta ce wallahi yaya kirkinki ragagge ne. Ta ce ko kaɗan, Allah ne kawai ya saka mana. Jiyan nan kaɗan ya hana ni sanya baki in mata magana. Na dai daure na hana kaina. Ta ce shi Allah dama ai ba azzalumi bane ba. Sanin cewa babu wani barci da za ta iya komawa yasa kawai ta tashi ta faɗa wanka. Tana fitowa ita ma Iman ta shiga. Suka shirya suka bar gidan zuwa wajen wa'azi. A nan saura kwana 3 sallah, mama da Iman suka same ta a ɗaki zaune a gefen katifar mama ɗin, da kayan zane a gabanta tana yi. Daga kasuwa suke siyayyar abubuwan da za su buƙata na yin abincin hidimar sallah. Ita da Aisha shago aka kai su suka sayo shinkafar da za a yi masa da ita. Iman ta samu waje ta kwanta a kusa da ita bayan ta cire hijabinta. Ta ce aikin ne kike ta yi? Na yi tunanin ko kin bar zanen ne ai yanzu. Ta yi ɗan murmushi, idanunta ƙur a kan takardar zanen da ke gabanta. Ta ce, ke ma kin san cewa wannan wasa ne? Ta ce, kawai cikin nuna alamun yarda da maganarta da kuma gajiya. Ta kwantar da kanta a jikin katifar ta lumshe ido a gajiye. Mama barin ɗakin ta yi zuwa tsakar gida suna hira ita da Rabi. Har bacci ya ɗauke Iman bata gama zanen ba. Bayan wani lokaci ta ɗaga takardar tana ƙara duba zanen da ta yi da kyau. Zanensu ne ta yi su dukkaninsu sun sanya mama a tsakiya, ita da Iman ɗin. Al-Amin kuma da Abbas sun tsaya a bayansu. Gaba ɗayansu murmushi suke saki mai sanyi cike da nuna soyayyar junansu. To masu sauraro a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni mai gabatarwa Maryam Ahmad.